Assalamu alaikum, sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, kakakirin na 'yan sandan jihar Kano. Wannan matashi da kuke gani mun kamo shi a nan police station ɗinmu na Na'ibawa bayan ya ɗauki wasu mata guda biyu. Akwai kayansu da ya ɗiba a cikin Adaidaita ga su nan, wanda buhunhuna ne da taliya da sauransu. Da ya ɗauki wannan kayan sai ya gaya matan cewa mashin ɗin ya lalace, wanda ya ce su sauka su tura, ɗaya har da mai goyo a cikinsu. Bayan sun sauka suna yunkurin za su tura Adaidaita nan, ya tada Adaidaita ya gudu, wanda bayan ya gudu suka kawo kara nan police station ɗinmu da ke Na'ibawa, wanda alhamdulillahi mun yi sa'a ɗaya a ciki ta gane nambar mashin ɗin ta kawo wato DPO Na'ibawa, wanda a wannan lokacin DPO Na'ibawa wato CSP Sunusi Jidda ya tashi 'yan sandansa na kankace kwabo wato Operation Pop Ada suka bazama a cikin Kano domin ganin cewa an kamo wannan matashi. Allah ya bamu nasara a wannan rana muka kamo shi, wanda gashi za ku ji daga bakinsa wannan aika-aika da ya aikata. Me sunanka? Sunana Muhammad Muhammad. Shekarunka nawa? 39. A ina kake da zama? A Kabuga nake da zama. To ba mu labari ya abin yake. Wannan mata na haɗu su ne a Singa. Yana cikin aiki na Adaidaita sai na ɗauko su suka ce in kai su ga da Tambarawa. Domin taho da su sai muka tsaya da su gidan mai na total na kofar Nasara muka sha mai da su. Da muka taho sai na ce ina yana da matsala. Na fara jijjiga. Sai na ce su tura ni. Sai suka tura ni na tashi na ƙara ɗauka su muka tafi. Na ƙara sauke sai su ƙara tura ni to shine suka tura ni na gudu masa da kayan su. To ina ka kai kayan? Gida na kai kaya. To yanzu kai wani abin da ka aikata daidai ne? Na bi son zuciya ta ban aikata daidai ba. To me shawarar ka ga matasa irin kuma marasa zuciya da suke satar kayan mutane ta wannan hanya? Sun ga abin da ya same ni, na haka suke yayi kansu duk mai ne aikata ma mai aikata ba to kare fara domin ba abu ne mai kyau. Me ya same ka? Abin da ya same ni na samu kunci wanda ban taɓa shiga cikin irinsa ba, kuma sannan na waye gari ba tare da iyalina ba. To alhamdulillahi ga kayayyakin nan kun gan su a cikin Adaidaita tuni mun dawo da su a inda ya je ya kai ma za a sai da su. Muna amfani da wannan dama yanzu haka dai mun kammala bincike za mu gurfanar da shi a gaban kotu. Muna jan hankali al'umma kan cewa su kula su kiyaye kar mutum fa ya sa kayansa a mota ko a Adaidaita a ce ya turo. Za su yi amfani da wannan dama su guje da kayan mutum. Allah kiyaye.